Hello, welcome back to another episode of Cook with Chef Hafsat. Today I'm going to be showing you how to make this easy recipe with very few ingredients, and you can make this within 15 to 20 minutes. So abun da muke bukata na kayan hadin mu, zamu fara samun bowl din mu, sai mu kawo flour 1 cup mu saka a ciki, sai mu kawo kuma 2 tablespoons mu kara akai. Amma in baka son 2 tablespoons din ka kara, sai mu kawo 1 tablespoon of baking powder, sai mu kawo 2 tablespoons of sugar, sai mu saka, sai mu kawo 1/2 teaspoon of salt, shi ma mu sa, sai mu yi whisking ingredients din mu gabaki daya har sai yayi ya hadu ko ina. Na san wasu za su ce da cornmeal ake yi, ai ba da flour bane, to ni dai na nemi cornmeal ban samu ba, so ba zan ba kai na wahala ba. In kana son na cornmeal sai ka bari, in ka samu cornmeal sai ka yi da shi. Dan na san yanzu na gaji da abin da yan Instagram ke min ne, sai ai ta min DM baki kaza daidai ba, baki kaza daidai ba, ku yi yadda nayi. In mutum baya so ya jira yayi na shi recipe din daidai yanda yake so, na saka kwai guda daya, sorry dinku. Sai ga milk na saka 1 cup a ciki, sai mu jujjuya shi har sai ya hadu. To yanzu kun gani yanda bata din mu ya zama, shi ba mai ruwa ba, kuma shi ba mai kauri cancan ba. Sai mu samu glass cup haka mai tsayi, ko ba glass cup ba, sai mu samu dogon abu dai haka, wanda dai muka tabbata sausage din mu zai iya shiga ciki ya zauna. Sai mu saka, sai mu kawo sausage din mu. Gashi nan kun gani chicken sausage ne, kuma halal ne. Sai mu ciro shi mu ajiye shi akan abu haka. Sai mu kawo kitchen towel, gashi nan ko tissue, sai a goge da shi saboda ruwan jiki dai ya samu ya fita. Dan inda ruwa in ka sa a flour din ba zai ringa kamawa ba. Sai mu goggoge shi. Na dauka guda hudu, kuma in bai ishe ni ba zan kara. So yanzu da hudu ne amfani, amma na san ba zai ishe ni ba, san zuwan kara daga baya sausage din. Gashi nan sai mu raba sausage din mu guda gida biyu, mu raba kowanne daya gida biyu. Gashi kun gani, sai mu tura a jikin skewer, sai mu ajiye a gefe. Gashi nan haka za mu sassaka, mu ta sassakawa har mu gama dai gabaki daya. Wannan mai din already na sa shi akan wuta yayi zafi. To yanzu kun ga dan kawo wannan sausage din namu dake jikin skewer, sai in tumbula shi a cikin cup din mu. Kun gani yadda nake yi ba? Yawwa, to sai mu sa shi a cikin mai, kuma sai mu soya shi na minti 5. Za mu soya shi in nan side din yayi, sai mu juya nan side din. In kuma zaka iya rikewa ma jikin skewer din a hannunka har ya soyu, kana jujjuya shi, to duk zaka iya yi. Gashi nan za mu soya shi, mu yi ta soyawa na minti 5 har sai yayi. Gashi nan kun ga na kara saka wani. To da fatan mun sha ruwa lafiya, kuma kuna jin daɗin videos ina. Za ku iya following ina a Instagram @chefhafsat, ko kuma a YouTube @chefhafsat. Bon appetit!